bala Allah yake mutane su ko suke tukwane suna aje tukwane su ko suna fashewa suna rufe mutane kauye da ma birane na bincika hakan ne sigari kai shiri ka kira talaba mai mutane ku ta zane dagi jiran haka ne bangaren diga ne ina da tambayar kurkusa me kuke jira ne fadan biyan fada ne ina jini ne gidan gidan Habu Ibrahim ya buɗe kunne na zaune ya tsugunne na rigaya akai naga kuna ta jan kafa ne duk rasta ne fa masu bal da safa firgicin maza ba ni ban ga yan gidan ba ban ga kun shiri ba bala Habu na baba ban san kana guduwa ba lallami kake ba